hira. Allah ko magana. Magana? Wace magana? Kullum ina ganin wata yarinya a nan wurin tana wucewa. Kuma gaskiya ina son ta. To ka same ta kai mata magana ma. Ba zan iya bane ba. Domin ina jin kunyata. Kunya? Wallahi. Har ka damu mu je in dai har aka samu a ganta insha Allah. To ai tana wucewa nan kuma duk lokaci ne. Bari mu gani yanzu. Yanzu ya rage dai minti ya ta wuce. Mutum ko zan samu Shi kenan. ai dai Bari kawai ya yi. in Allah ya sani ka Allah ya So, yayi na dan mai ne. Wani da ke so ne ya ce mun kada ka. Kai. Can ma zuwa me? Yarinya mana ga can. ita ce wancan. Ni ce wacce Wancan ne ko? eh. Wancan. Insha Allah. Yan mata, da Allah minti daya. Ku ga ina sauri bane. To ga ina so in je makaranta ta ne lokaci ya wuce. Kawai za ki ba mu kafin. Ba matsala. Magana ce akan abokina wanda yake zuciyarsa yake so ya faɗa miki to kuma sai gashi kuma yana jin kunya. Me yasa yake dan masa hanya in ba damuwa da Allah dan ba mu haɗin kai. Yanayin ya kasance mai kunya ne a gare ki yasa. Ina jin ka ga yanzu ina so in je Islamiyya ne kuma akwai wani yara in ya zo wuce nan kuma yana yawan wucewa nan in ya zo wuce zai ɓata mana rai ne. A'a ba damuwa in dai har batun wannan in har kin ba da haɗin kai ba damuwa. Okay? To ba damuwa. Dama maganan ba wai wani magana bane ba. Magana ya dama akan so a gaskiya ni ina son ki. Gaskiya dan ina ganin kina wucewa nan gaskiya ni ina son ki. Amma ba damuwa idan kin amince ki ga mun da Allah ki kina. Dama maganin kenan? Eh shine wannan magana. Ba matsala. Ina godiya. Ni ma na gode. Kai. Kwana biyu ban ga oga MT ba. Ya kamata in je mu haɗu da shi. Ko na zan gan shi ko yana gida ne ko yana shago. Bari in je dai. Ai, uwa ce wancan kamar Farira. Banda iskanci yarinya ta ce za ta je makaranta ta zo ta tsaya da waɗancan 'yan daba ne ma ko 'yan menene? Ni har da wani ɗan daba mara zai tsaya da ƙanwata? Wani uban nan kai. Da sun san ko ni waye ba za su fara tare 'yan gidanmu ba. Bari in je. Ban wace kuɗa da yarinyar nan. Ban wace kuɗa. Ubanka ne. Su kai ba makaranta ban wace kuɗa da ita. Ubanka ne. Ni ubana. Kai. Bros jane. Kai. Kai, ka je rama. Ka sha kwaya da ka zo kwanta mana nan. Ka Na da wasu mutane biyu mota ce ta bige ni. wani mota. Mota. Ne bi kulli ta bi. Ka shi ka wari Allah. Ka zo ka kwanta nan wurin. Ne.